Us, my colleagues, the executive governors who are here with us, Are your governor? members of the National Assembly who are here, I'm not your governor. the Royal Highness, the Emir of Kano, and the Chairman of Kano State Council of Emirs, and the other Royal Highnesses who are here. Let me maintain the existing protocol. Members of the press, ladies and gentlemen, peace be upon you all. It is a great delight to witness this much needed and historic groundbreaking ceremony today. First of all, on behalf of the people and government of Kano State, permit me to express my warm welcome to the Commander-in-Chief of the Federal Republic of Nigeria, His Excellency President Muhammad Buhari. I also congratulate the entire people of Kano State on the groundbreaking of the Nigeria Railway Modernization Project, third segment, that is Kano to Kaduna. Ladies and gentlemen, this significant infrastructure project is a clear indication to the Buhari-led administration commitment to promoting trade and commerce, as well as creating great employment opportunities among our teeming youth in Nigeria. We must therefore accord all necessary support and cooperation in helping the federal government to realize its noble cause. Mr. President, the people of Kano are grateful to you for bringing so many projects to the state, such as the construction of new 3,000 capacity ultra-modern correctional center along Ogorzo Road, construction of multi-billion naira solar power project in Kumboso local government, total reconstruction of Kano to Kaduna to Abuja expressway, laying of Ajakuta Kaduna to Kano natural gas pipeline, completion of the abundant construction of Kano Western Bypass Road, which starts from Zaria Road flyover to Doanau, where the largest grain market in Africa is located, the completion of the abundant Maiduguri-Kano highway, and the dualization of Kano to Katsina expressway. In the rail transportation, we are beneficiaries of Lagos to Ibadan to Kaduna to Kano railway, Kano to Katsina to Jibia to Maradi, and Kano to Dutse railway with a mega railway station in Kano and other stations in Ambata, Kazauri, Daura, Katsina, Jibia, and Maradi in Niger Republic. Distinguished guests, this show of love for the people of Kano. Allah kuma ya bashi nasara, ya bashi ikon gamawa lafiya. Allah ya dawwamar mana da zaman lafiya. Allah ya wanzar mana da karuwar arziki da wadata a wannan ƙasa ta mu. Yadda kuka zo wannan ziyara lafiya, Allah ya sa ku gama lafiya. Za mu ɗau wannan dama mu yi godiya ga shugaban ƙasa bisa wakilci da ya turo lokacin bada sanda da aka yi cikin satin da ya wuce. Babu shakka mun gamsu da wakilcin da aka turo, muna kuma godiya. Mun gode, Allah ya saka da alhairi. Dukan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kawo wannan ziyara, Allah ya saka musu da abin da ya alkawari zai sakawa masu ayyuka da za su samu ci gaban al'umma da ƙasa baki da. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba mu damina mai albarka. Malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adin ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum. I'd like to just take a few seconds to paraphrase your speech in English language. I want to warmly welcome President Buhari, who is on a working visit to Kano. I am glad you are here once again to reinforce your relationship with us, as you have repeatedly visited Kano in the past, especially during the reign of my late father, and this palace is your home. Your presence is an honor to us. We are immensely grateful to Mr. President for embarking upon people-oriented projects across the country, and particularly in Kano. This is in spite of. However, it is our hope and prayer that your cabinet members and presidential aides will continue to support you by discharging their responsibilities diligently and by giving meaningful advice on how to make life better for the ordinary Nigerians. We implore Mr. President to pay attention to proper policies and programs, especially in the important sectors of security and poverty management. Sorry, please. Don't worry, Allah ya kai Allah ya kai sai da wani kon odin ya yi jiye Allah ya kama kuma shamai Allah ya kai sarkin da wake bani kai dan gakaji to ya zabi ga garin da mu amma yadda kuke gani ga shi ƙasa Muhammadu Buhari yana shirin tashi. Ga sarkin dawaki! Ga sarkin dawaki! Sarkin dawaki! Allah ya biya mu bukata! Ina isa! Allah ya biya mu bukata! Allah ya biya mu bukata! Wadiya mu bukata!
na yi kokari
Wai mun sha iska ba. Wayo. Asin. Wannan iska kamar za ta tafi da mutum. Ai da na za ka kaiwa a gaban helicopter take da wahala. A Yusuf Buhari ma da gaba. Amma ba wannan